da mulkinka ai baka kanye 'ya'yan Abba Muktar. Da sarautarka ba za ka ja da 'ya'yan Abba Muktar. Da sarautarka ba za ka ja da 'ya'yan Abba Muktar. Da mulkinka ai baka kanye 'ya'yan Abba Muktar. Da sarautarka ko mulkinka ko mukaminka ai baka kanye dangin Abba Muktar. Da sarautarka ba za ka ja da 'ya'yan Abba Muktar. Isa ka wurin Allah baka kanye dangin nan. Jinin Rasulallah isa martaba tana gunnan. Jinin sarauta ne jikokin Rasul sallallah. Da sarautarka ba za ka ja da 'ya'yan Abba Muktar. Da sarautarka ko mulkinka ta kama da sarautarka san baka kai 'ya'yan Abba Muktar. Da sarautarka ba za ka ja da 'ya'yan Abba Muktar. Tarihi zan bayar na dukkanin 'ya'yaye, amma bara in fara ga Abba kuyi saurare. Shi balarabe ne da shi da duk danginsa, su uku ne suka zo kawo ɗaya tsaya sauko ta duba. Su biyun ku sai suka ce Katsina za su zo su zauna. Ɗaya ya wuce a Kano shi ko Abba ya yi zaunawa. Ya tsaya a Makudawa ko a yanzu 'yan beli. A nan wane zaunawa ya kafa tarihin shi da 'yan fadarsa da dukkanin 'ya'yaye har da matayensa da dukkanin jikokinsa. A nan ya koya karatunsa ga dukkanin jama'ar shi, ne magana da manzon Allah a cikin mafalkin nasa. Jika da Rasulallah Abba baya da wasa, da yin wafatinsa shekara 117. Da zai yi wafatinsa Abba ya yi mafalki, ya ga manzon Allah kuru-kuru a wasa. Sai manzon Allah ya ce da shi Abban nan, dan a ranar Juma'a za ka yi wafatinka. Abba ya tura mutane a ji a yi sanarwa. Ranar Juma'ar nan kau dubin mutane sun taru, sun zo gidan Abba Muktar su ga mene zai faru. Ashe Abba yana can gonarsa ya yi wafati tare da ɗan zakinsa. Zaki yana kuka yana tunar ƙasa sosai. Aka ce aje ba a duba ko yana a gonarsa. Da zuwa a gonan nan sai aka tada yayi wafati, da shi da ɗan zakinsa yana ta yin gurnani. Sai aka ɗauko Abba aka kai shi gun suturar shi, sai aka kai Abba makwancinsa nan gonarsa. Ana gama addu'arsa zaki ya tada kai ya kuka, ya kalla gabas ya miƙe bai ƙara waigowa ba. 'Ya'yan shi kwara 9 ne, mata guda 3 ne ciki. Ni zana su na ga da binta babba diya gunsa Abba Ibrahim. Abba Ali na nan da Sidi Mamman Nau. Tsaya ka ji ikon Allah, gurin sharifin nan shi ke zuwa Makka ba da jirgi ba. Iko na Allah ne ga Abubakar nawa, shi ma sharifi ne. An za Abba gaida
kaka, shi ma sharifi ne. Baba Umaru nawa, shi ma sharifi ne. Zan gaida ka babana, shi ma sharifi ne. Maryama diyar Abba, sharifi ya ce ai. Abubakar Sadiku, shi ma sharifi ne. Gwamna mai waka, hadimin sharafai ne. Ni yam Sharawi ne, jika wurin sharifin nan. Abba sile jikan manzo, hadimin Rasulallah.